Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake haɗuwa da mu a cikin wannan gida mai albarka. Da Allah ka dinga danna mana subscribe, ka ɗan yi mana comment, ka danna mana like. Yau za mu yi magana ne akan yadda za ka yi training na JAMB ko WAEC ko dai wata jarabawa ta wata makaranta kafin ka je. Mafi yawancin mu muna bin kuɗi mu je mu zauna mu yi training ɗin JAMB ko WAEC ko abin da. To yanzu sauƙi ya samu ma a wayarka za ka iya shiga cikin Play Store kamar haka, sai ka yi searching abin da an sai ka rubuta JAMB WAEC. JAMB WAEC. Misali bari in dawo cikin YouTube sai mu yi sai mu kun dai yadda shi yadda JAMB ɗin WAEC yake gane JAMB WAEC kana downloading ɗin zai buɗe ma kai tsaye cikin wayarka. To ba da ɓata lokaci ba, kun ga an rubuta exam series JAMB Caution 2020 to yanzu akwai 2021 wanda an created. Ko kuma in kana da wannan duk guda ne za ka yi training a cikin. Yanzu muka tunin gashi nan sa questions a marking answer a yi marking. Na biyu an ka ce JAMB quiz, an ka ce na biyu WAEC ne ko GST, ko kuma ka yi ƙasa duk gasunan bayani ne za ka iya yi duddubawa tun daga kowane subject ake so ka yi, wani irin abu ne ya kamata ka ɗauka. Computer science ne za ka karatu, pharmacy ne, abin da ake buƙata ne ake. Kun ga yadda wajen ya buɗe. Sai mu koma baya sai mu danna JAMB. Bayan da aka rubuta JAMB WAEC ya buɗe, kun ga yadda ya bakani. Ya become time, activities, questions, answer, explanation, all core subjects. Sai mu danna mai continue. Kun ga nan za mu zaɓi subject ɗin da za mu yi training a kan a wannan lokaci. Ga su nan an yi rubuta commercial, geography, CRC, CRS, government, economics, biology, chemistry, physics, mathematics, literature and English. Sai mu danna misali English. Kun ga an yi mana set 1 hours practice. In kuma awa guda ta ma sai ka danna mai ka canza irin minti 10 ko dai awa na haka sosai ka saita. Sai mu danna practice mode. Kun ga an yi mana English JAMB quiz created a simulation of the this examination ga shi nan dai. Sai mu danna na ɗaya ko kuma na biyu, to za mu danna na ɗaya. Yake ko tambaya 50 ce. Da mintukan da muka samu misali minti 10 yace ga tambaya ta farko, bayan shi ya jero tambaya ɗaya har zuwa 50. Kana iya tsallake ka amsa wata tambaya daban, kuma kana iya fara da farko. Wannan ya ce instead of the unit. Duk ga tambayoyin kala-kala an jejjero ta haka. Kun ga yadda za mu yi training ɗin jarabawan nan. Ba zan zaɓa ba gurin ga ɗaya mistake amma zan yi ɗan gwada. To na gode, ina ku sannu sai an yi.